A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National President Awareness for Human Rights and Charity Foundation. Lalle a rana irin ta yau zamu tura sako direct to mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dalili kuwa bisa hali da al'ummar jihar Kano suke ciki da mu ma 'yan gwagwarmaya irin wafantar da mu da gwamnati ta yi. Yasa muka ga dacewar dole mu fito mu yi magana akan abin da yake damu mu. Dalili ku anan shine ba ta yadda za a yi tunda aka kafa gwamnati ba a taba gwamnatin da ake wa gwagwarmaya al'umma suka fito suka yi wa gwagwarmaya tsakaninsu da Allah da ya halicce su irin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Saboda mune masa kyakkyawan zato, akwai tausayi, akwai imani a tattare da shi, zai wa al'umma abin da ya kamata. A ce gwamnati shekara uku kuma har yanzu muna dibi-dibi a cikin gwamnati. Al'umma sun fito sun yi gwagwarmaya, kowa ka ɗauko a cikin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da gudunmawa a cikinta. Na farko ka ɗauke mu a matsayin mu na masu kare haƙƙin ɗan adam kuma 'yan gwagwarmaya na ƙungiyoyi na al'umma masu hidimta al'umma, masu aikin al'umma. In ka ɗauke mu 'yan gwagwarmaya, ka ɗauki malamai, ka ɗauki sarakuna, ka ɗauki 'yan jarida. Kowane ɓangare ya ba gwamnatin Injiniya Abba Kabir gudunmawa lokacin da ake yayin neman zaben gwamnati. Mun ba da gudunmawa da ranmu da lafiyarmu da dukiyarmu, ba irin abin da ba mu yi al'umma ba don a zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda mu ne masa kyakkyawan zato. Kuma a ce mu ne na farko wanda gwamnati za ta fara wafantarwa. Shekara uku ana gwamnati. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kai da iyalinka yadda kuke da ba haka kuke yanzu ba. Kowa ya san ka canja, iyalinka da 'yan uwanka da waɗanda kake kauna sun canja. Sai mu da muke 'yan gwagwarmaya masu aikin al'umma, kuma mu ne koma baya cikin gwamnatinka. Kuma mun fito mun faɗa wa gwamnati gaskiya, mun yi rubuce-rubuce, mun tura ma ba irin abin da bai ba kan gwamnatinka na rubuce-rubuce na san ganinka akan abin da ya shafi al'umma. Amma an yi biris da mu, an yi watsi da mu. Wato lokacin amfanin ya wuce kenan. Kowa ya san ba irin yawon da bami da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf lokacin da yake yakin neman zaɓe ba. Muna bayan Abba, mun yi addu'a, mun fitar da kuɗaɗen wanda muka nema a kasuwa da buge-bugen mu, mun yi wa mata empowerment lungu da sako kawai da birni, mun taimaki al'umma. Saboda haƙƙinmu ne, dole fito mu taimaki al'umma a matsayinmu na masu aikin al'umma. Amma a ce irin waɗanda gwamnati ya kamata a ce a yanzu haka muna jikin gwamnati da mu ake gwamnati, kuma mu ne koma baya. Kuma mun fito mun yi magana wa gwamnati, mun tura takarda, waɗannan takardu acknowledgement ne ga su, mun kai takarda gidan gwamnati ta fi 20 da wani abu na neman san ganin gwamna. Wani abu rabi da kwata duk akan abin da ya shafi al'umma ne, duk akan abin da ya shafi al'umma ne, ba abin da ya shafi personal karan kanmu ba. Dan mun hidimta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna, dama haka ya kamata mu kasance. Duk mutumin da muke sa ran zai wa al'umma abin da ya kamata, dole mu fito mu nuna goyon baya da ranmu da lafiyarmu da kuɗinmu dan a wa al'umma abin da ya kamata. Ko mun fito mun yi, kuma mu ne koma baya. Ga matsaloli a ce gwamnatin da al'umma suka yi gwagwarmaya, a ce suka duba asibitin Murtala mun fito mun yi kira a kansa. Lallai dole ne, wannan wajibi ne a ɗibi kuɗin al'umma na jihar Kano a gina asibiti irin na Murtala a cikin jihar Kano, ko kuma wanda ya fi na Murtala girma da kyau da komai da komai. Muna da buƙatar da yawun al'ummar jihar Kano, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ƙara gina asibiti irin na Murtala. Mun gamsu kana da tausayi, kana da imani, kuma mutum ne kai na mutane. Akan mai ba za a dinga mutunta muradan al'umma ba, sai dai muradan kai. Kuma mutane makiya Allah, marasa mutunci, marasa ci gaban al'umma, wasu daga ciki sun zo sun babaye jikin gwamnatin jihar Kano. Duk su ne waɗanda gwamnati take kallo idan al'umma, kuma alhalin ba su ne idan al'umma ba. Gaba ɗaya makomar kansu ne da makomar iyalinsu a tattare da su. Ta za mu tsaya a haka? Asibitin Murtalan nan yanzu haka na imani in kaje al'umma suna nan a ƙasa a kwance. Mutane suna kwance a ƙasa, sun rasa inda za su sa kansu. Mu da kuɗin mu buɗe jamu. Al'umma ana kawo marasa lafiya suna mutuwa a bakin asibiti, ba likita, ba gado, ba inda za a kula da mutane. Asibiti ba magani. Waɗannan mungon biliyoyin kuɗin da ake turo jihar Kano wanda haraji, ina ake kai su? Raba kuɗin kuke a tsakanin ku, koya kuke da su? Kuma ɗauko al'umma bayani. Mu dinga turo takarda muna son ganin gwamna akan shawarar abin da suka shafi al'umma, wanda zai rabota ranar gobe kiyama. Mu da dukiyar mu in kai ba taimakon mu kai ba. Ai shugaba kamata ya zama bawan al'umma. Mu da muka taimake ka, muka zaɓe ka,
cinka da shanka da na iyalinka duk yana iya gwamnati. Mu kuma sai mun fita kasuwa, sai mun je mun yi ƙwarago za mu samu abin da za mu ci, sannan still kuma ba za a mutunta muradan mu ba. Asibitin mutane suna mutuwa ba magani ba gado. Asibitin Murtala yanzu ka je emergency wallahi na imani gawaki suna nan a cikin asibiti. A ce asibiti shine babban asibiti a jihar Kano, iya girman emergency ta ina zai ishi mutanen jihar Kano. Ko local government aka ce asibitin Murtala yake wakilta wallahi sai aka ballanta na aka wato ko local government mun fito mun yi magana an yi shiru. Asibiti ba guri, to muna da buƙatar da yawun al'ummar jihar Kano asibitin Murtala a ƙara girmansa, a siya gidajen bayan nan a ba su diya wadda ba za su korafi ba, a ƙara girman asibiti, a ƙara gina emergency ninkin ba ninkin haka, a bunƙasa asibiti, a kawo maganin ruwa, a ɗibi ma'aikata. Ƙannan mu mata da maza sun gama karatu ba aikin yi suna nan a zaune. Mun rasa ya zami bangaren ilimi shi ma still yanzu in ka je yana nan zaka je ka ga makarantu ana karatu da mucizai da ɗeraye da abubuwa datti. Gobar da zaka shiga cikin makaranta ko get babu. Ya kuke son al'umma si ba ku inganta ilimi ba, ba ku inganta lafiya ba. Ga nan bangaren harkar shaye-shaye nan ta ta addaba al'umma. Makarantar Kiru an kafa makaranta don a dinga ɗiban matasan waɗanda suke harkar daban nan da shaye-shaye. Gwamnati ta je ta rufe wannan makarantar. To me kuke son al'umma si? Makarantar Kiru wadda ake koyar tarbiyya, a gyara tarbiyya, a koya yara sana'a, an rufe ta. To gwamnatin ba al'umma take wakilta ba kenan? To magana ta gaske a takaice mu ba suka gwamnati muke ba. Dole a matsayin mu na masoya injiniya Abba Kabir Yusuf zababben jihar Kano wanda ya ci zaɓe halattaccen zaɓe, muna son ka ko muna tare da kai ko muna son ka haɗu da ubangiji lafiya. In muka ga dacewa dole mu fito mu faɗa maka wannan gaskiyar, amma wannan ita ce magana ta ƙarshe tsakaninmu da gwamnatin jihar Kano. Wallahi in ba a mutunta muradanmu ba, an nemi an zauna da mu mun faɗa muna son ganin gwamna, muna da ƙorafe-ƙorafe abin da suka shafi al'umma, mun ka takarda gidan gwamnati, mun kawo da kanmu, mun turo sako, amma a biya ƙiwa. Wallahi matuƙar ba a ba mu damar ganin gwamnan jihar Kano akan abin da ya shafi al'ummar jihar Kano ba, na rantse da Allah da halice ni mu ne na farko waɗanda za mu jagoranci kifar da gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf saboda ta ki mutunta al'umma. Sai wasu tsiraran mutane sun hana gwamnati ci gaba. Kullum gwamnatin nan har yanzu muna mata addu'a saboda mun gamsu shi a karan kansa gwamnan jihar Kano yana da imani, yana da tausayi, yana son ya kyautata al'umma. To amma waɗanda suke jikinsa sun hana komai a gwamnati. A ce gwamnan da kuka yi wahala, kuka yi asarar rayukanku da dukiyarku da komai naku, a ce ya ƙi ganuwa a gurinku, to su za su ga gwamna kenan? Sai 'yan iska ne kawai suke iya ganin gwamnati? Yau a ce da zan fito in yi tsirara a jihar Kano ne wani abu da zai ɗau hankali, shikenan sai gwamnan Kano ya ce a kawo ni, ko kuma a kira ni a yi min wa'azi har a bani kuɗi, shikenan na zama shalilan gwamna. Amma mu da muke hidima wa al'umma shekara sama da 20, muna aikin al'umma, a ce gwamnati ta kasa mutunta mu ban fito muna mola a gwamnati ba. A'a, akwai abubuwa da suka shafi al'umma, muna son ganin gwamna don a duba wannan abubuwan, amma a ce gwamna yake ganuwa. Kuma mun san a cikin kaso 100 kaso 90 ba laifinsa ba, da illa mun gamsu laifinsa ne, wallahi ba za mu fito mu wannan maganar ba, sai dai mu je mu bi hanyoyin da za mu dinga yaƙar gwamnatin ta samu ta ƙarasa ta sauka a kawo wata majaraba ta magani. To amma mun gamsu shi mai imani ne, mai tausayi ne, waɗannan abubuwan mai bi duk baya samun takaddun. Protocol ɗinka ba sa yin abin da ya kamata, dole mu faɗa akan me in mutane suna son ganin ka ba sa ganin ka. Kuma ƙungiyoyi da dama ba iya ƙungiyoyin mu ba suna da ƙorafi akan rashin ganin gwamna baya ganuwa. Akwai Tijjani Muhammad MTD, shugaban gamayyar matasan jihar Kano, shi ma ya fito yana ta ƙorafin nan, ya kira ni akan sun kai takarda ganin gwamna ya gagara. Wasu ƙungiyoyi na al'umma su ma suna son su ga gwamna ya gagara. To me ake nufi da al'umma? To wannan shine sako na ƙarshe. Al'umma da na takardun na menene? Wannan na ganin gwamna ne. Na ganin gwamna ne. Sono mun kai takarda ya kai sono don House aka maka gwamna. Kai takarda ya kai su 20, wani lokacin ma sai mu samu tseko na barin mu shiga wajen. Kaji ba al'ummar jihar Kano su kai takarda gidan gwamnati, wai shiga ma a ji aka takarda wani zubar sai an toma tambayoyi da wulakanci. Mu da gwamnatin mu wadda muka wahala muka kafa, gwamnatin musulunci, gwamnatin adalci, gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnatin da muke kyakkyawan zato, a ce tana wulakanta mutane, ba mutunta muradan al'umma, mun zama a wulakanci a gwamnati. Wannan irin kuɗi ne ba mu kashe ba akan Abba Kabir Yusuf, kowa ya sani a garin nan, a binkita a gani, kuma sannan a ce akan harkar al'umma ba za mu ga gwamna ba. Wallahi ko gwamna ya gamu ko a yadda ya gamu,
tunda mun san ba da kashi bane billahi allazi huwa rahman za mu jagoranci kifar da gwamnatin abba gida gida ba da rigima ba da tashin hankali ba da ƙuri'a. Muna da membobi lungu da sako kauye da birni yanda muka wayar da kan al'umma akan abba gida gida haka za mu fito mu wayar da kan al'umma akan illar wannan gwamnatin ta abba gida gida amma ba hakan muka so ba a mutunta muradan mu muna son ganin gwamna muna ƙara maimaita wannan magana shi musamman darakta mutanen da muka sa bila adadin suka zo suka yi ƙuri'a ta ƙarƙashin mu to za mu yi amfani da wannan damar wannan shine a takaice gaskiya